to ku buɗe kunnanku. Da a baka garken raƙumma 1000 a haɗa maka da naira biliyan 100, gara ka tsaya ka bani aron minti 2 ka amfana da wannan abin da zan faɗa maka. Saboda duk abin da aka baka a gidan duniya yana iya karewa. Amma abin da zan gaya maka in kai amfani da shi zaka ci arziki wasu ka azurta su a sanadiyan wannan abin da zan gaya maka. Na rantse maka da Allah inda yau ka fara gamo da bidiyoyi na to sai ya kasance maka wannan bidiyon kai ma sai ka kasance ni din sai ka kasance wanda zaka yi alfahari da ni daga cikin waɗanda suka taimake ka a cikin kunci na rayuwa. Wato duk dukiya zan baku wani abu guda biyu in ka rike shi ba za ka taɓa kaskanci ba kuma wallahi sai wasu sun ci a ƙarƙashin ka alfarma annabi da alƙur'ani. Na farko ka cire hasada abu uku za ka yi. Abu na farko ka yi min sharing din bidiyon nan. Abu na biyu ka yi reposting nashi. Abu na uku ka yi wa annabi salati. Shine kawai abin da nake bukata daga gare ka, kowa zai iya taimakon kowa. Na farko shine malam yayi dogon bayani game da wannan sirri na laisa laha min dunillahi kashifa. Laisa laha min dunillahi kashifa. Wallahi ina yan kasuwa, ina masu neman kuɗi, masu neman arziki, masu neman yarwa ta jama'a. Duk abin da ka sa a gaba musamman kuɗi, kana neman su ta hanyar kasuwanci ko ta kowace irin hanya. In dai har a inda dukiyarka take zaka rika dafa dukiyarka kamar yadda na dafa littattafan nan. Ka rika lazumin laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa. In suminti kake siyarwa, in provision ne da kai, in motoci ne da kai, in kamfani ne da kai, ko ya ka shiga daga cikin office naka sai ka dafa kai lazumin laisa laha min dunillahi kashifa 133. Wallahi al'azimu alfarma annabi da alqur'ani wannan dukiyar ko ɗibanta ake ba za ta taba gushewa a wannan turbar da ake mata wannan lazumi ba. Kawai ya kasance bari mu baka hikima. Kullum in ka fito kafin ka fara bude in shago ne in ka bude kafin a fara business ka yi wannan lazumin 133 na sati ɗaya, ma'ana yau ka yi gobe ka yi jibi ka in ka samu sati kana yi so sai ka yi sadaka. In kana da dama kuma kullum ma ka yi sadaka, kullum ka yi sadaka, ka samu kwana 7. Na rantse da Allah duk yadda kasuwarka ta lalace ko harkoki suka lalace ko ana yawaita asara ko ba san inda dukiya take konewa ba, in dai aka yi wannan a guri an gama magana ya gare. Shi yasa nace muku da a baka biliyan 100 a hada maka da raƙumma guda 100 wallahi gara kai amfani da wannan abin da zaka ji. To amma matsalar mutanen mu ne yanzu basu damu da addu'a ba, kuma wani abin wani in ka faɗe shi sai ga ai ya san ayan ma wannan tana ya za a ce tana kaza, sai shakku da mamaki. Shi kuma har kullum abin da nake son mutane su fahimta yaqini da yarda shine kawai aiki. Abin da kuma Allah kawai yake so kenan, ka ji ka yadda ka yi ka dauka Allah zai yi. So wani abin da zaka rena shi cewar sunar wahalarka warakarta tana wurin, amma in ka rena kuma ka shiga wahala. Laisa lamin dunillahi kashi ba sirri ne wanda yake da karfin gaskiya, sirri ne wanda yake da iko da karfi da izza cikin surka. Shi yasa malam ya kambama shi sosai fiye da yadda ba kwa tunani. Duk abin da zaka yi shi ana buƙatar ninkuwar arziki ko ninkuwar jama'a ko jagoranci ko wasu abubuwa daban-daban ana tasarrufin